بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما biyu ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan rabi'u thani hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya, cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan da a cikin suratul mu'minina aya ta 12 ne ko, kamar yadda malam Musa Hassan zai karanta mana. menene Allah ya ce mana? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad kuma lallai haqiqa khalaqana al-insana, mun haluci mutum min sulalatin da sulala min tinin na ƙasa yunku wannan mai wari, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Da bushashiyar ƙasa aka yi ku, kuma mai baka ta yunku mai wari da ita aka yi ku. Ina takama balle har Allah ya aiko maka sai kai ba za ka bi ba. yan uwa musulmi, sai ya ce ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. sun sannan tafiya ta tafiya ja'alnahu, sai muka sanya ita halittar kuma ta koma muka mai da ita nutfatan daga digon mani fi qararin, a cikin wani matabbaci makinin mai aminci a cikin mahaifar uwa. Muke tana da wannan digon mani a ajiye shi a wannan arene shi ya zama halittar dan adam. Sai ya ce ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما yace mana ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa sannan kuma khalaqana nutfata, shi wannan digon mani sai muka halicce shi, muka mai da shi alaqatan, wani abin ratayewa a mahaifa, yana reto a cikin mahaifar uwa. Fa khalaqana alaqata, wannan dan abun da muka rataye shi shine ake kina sa gudan jini, amma abun da yasa alaqa daga rataya ne wanda ake makala shi a jikin mahaifar uwa, yana reto. To sai muka mai da shi mubghatan, gudan tsoka. Fa khalaqana al-mubghata, sai muka haluci gudan tsokan muka mai da ita izaman, kasussuwa, muka baje ta muka fudda duk kashin da muke so, da na baya da na hannaye da na buntayen yatsu da na kafafu, duk inda dai kashi yake da wannan gudan tsoka muka markaɗe ta muka mai da ita, wato su ne ita ce matsayin kasussuwa, wato tana lagoi lokacin da aka yi ba zai riku ba. yan uwa musulmi, baka sauna al-irama, sai muka tufatar da wannan kashi lahaman, nama, muka lullube shi. Yasa zaka ga kowanne dan adam bayan kashinsa to an lullube shi da nama, a kawo fata a rufe. Sun daga nan ne an sha'anahu, sai muka haluce shi khalqan, wani irin abun halitta akhara na daban daga wannan abun ratayewa, daga wannan gudan tsoka, sai ga mutum yana zara ido a bayan ƙasa. Shine khalqan akhar, ya zama wata halitta ta daban. yan uwa musulmi, kwarai da gaske. Sai ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, wato tsarki ya tabbata da Allah, albarkacin Allah sun watsu gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk in ka duba ka san akwai Allah, saboda halittun da ka gani gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kai ka san Allah ne ya yi su. Malam ai albarkatun Allah sun watsu malam, sai dai ai ganganci. Ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu halitta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce ثم إنكم بعد
sannan innakum lalle ku ba'da zalika bayan wannan halitta da aka muku kuna ta zirga-zirgan ku yan uwa musulmi Allah ya ce lamayituna sannan kuma ku masu mutuwa ne in lokaci yayi sai ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun thumma sannan innakum lalle ku yawmal qiyamati ranar da kiyama ta daya tub'athuna za a tashe ku domin a muku hisabi ranar kiyama sai ya ce ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين ولقد خلقنا فوقكم أتكين هلوتن كده مكاي hakika mun halitta fawqakum sama da ku mi muka halitta shine maquli din sab'a tara'iqa wato kofofi daban-daban guda bakwai yan uwa musulmi idanu guda biyu kofan hanci guda biyu wato kunnuwa guda biyu ga baki guda daya sab'a tara'iqa sun cika inji Allah ya ce wa ma kunna mu ba mu kasance anil khaliqi game da halitta la qabilina masu manta wani abu ba kaga dai Allah bai manta komai ba a cikin halitta ka dubi yadda yayi kanka yi maka wannan kofofi guda bakwai kuma daga cikin bakwai din nan duk wacce ta dade kuma tashin hankali ne sai an je an ga likita yan uwa musulmi tashin hankali ya samu sai ya ce wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard yace mana wa inna ala dhahabin bihi laqadirun bayan mun halitta muku irin wannan halitta wa anzalna sai muka saukar minas sama'i daga sama ma'an ruwa bi qadarin kuma gurgudan yadda za ku iya daukar sa ba mu ballo shi yadda zai zo ya cinye ku ya cinye garuruwan ku ba inji Allah tabaraka wa ta'ala kaga wasu mutanen Allah ya ce inna lamma aqal ma'u ruwan da aka sauko musu ya ketare iyaka bai tsaya na shuka ba bai tsaya na sha ba a'a ya wuce ya ketare don ya halakar da wasu mutanen yan uwa musulmi to ku mun ba ku ruwan ku bi kadarin gwargwadon yadda za ku iya dauka ku yi shuka ku sha sannan ku duk abin da kuke so da shi bai fi karfin ku ba inji Allah shine bi kadarin fa askannahu sannan sai muka zaunar da wannan ruwa fil ardi a karkashin kasa gashi nan in ba da rani ne ka tona zaka samu shi mai rijiya ko mai bohol ko ma mai menene in ka tona ruwan nan zaka samu shi mun taskance shi wa inna lalle mu inji Allah ala rahabin bihi a bisa tafiyar da wannan ruwa ba na sama ba na kogi ba na ƙarƙashin ƙasa ya ƙafi kaf laƙadiruna masu ikon yin haka ne a ga ashe kenan ba karayin baiwa Allah ba lokaci kaɗan ya ce zai iya ƙafe sama da ƙasa da ko ina ya zama baku da ruwa a duniyan nan ke Allah ta baraka wa ta'ala sai ya ce فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب na'am وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون Allah ya ce fa an sha'ana lakum bihi jannatin da ruwan ne kuma muka kago muku jannatin wato shine mafuli din kuma amma a matsayin na biyu don akwai bihi sannan akwai lakum ashe an sha'a muta'addin ila thalathi mafa'ila yawwa yan uwa musulmi lakum din maf'uli ne bihi din maf'uli ne jannatin din maf'uli ne mansubun bi kasratin wato niyabatan anil fatahati annahu jam'un muannasun salim wato muka kago muku da wannan ruwan muka kago muku kuma gonaki ga sunan min nakhilin na dibinai wa a'nabin da gonakin inabai kai da kun fiha fawakihu kathiratun kuna ma da kayan marmari da yawa a cikin abin da muka halitta muku da wannan ruwa inji Allah wa min ha daga wannan abubuwa da muka muku da ruwan saman nan ta kunu da kuke ci wannan babu wanda ya isa yayi jayayya sai ya ce وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وسبغ للآكلين bayan gonakin jannatin min nakhilin wa a'nabi wa shajaratan kuma sannan muka halitto muku wata irin itaciya ita wannan itaciya takhruju tana fitowa ne min turi saina'a
mun baro tsangaya kenan kwarai da gaske daga dutsen turi saina'a. Wannan dutsen turi saina'a shine wanda Allah ya yi magana da annabi Musa alaihi salamu, yana nan tsakanin Misra da kuma Isra'ila. Wato wannan jaha ce ma mai suna wannan din, yan kwa musulmi. Don haka ita wannan itaciya da muka karo muku a gefen dutsen turi saina'a ko sina'a ne mun dawo tsangaya, tumbitu biduhuni, ita tana ukugo da mai ne, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Wasu bigin mai ɗin kuma ya zama abun rini, amma lil'akiri na ga masu cin abinci. Kaga in an sa mai, miya ta canza wajen daɗi, ta canza wajen launi. ɗan uwa musulmi shine man zaitun kenan. Mu kuma a nan ƙasar mu sai aka mana kwakwan manja, ita ma da in an sa miya ta canza launi, ta canza daɗi. yan uwa musulmi gashi yanzu kuma yana nema ya gagare mu sai ya ƙwarai da gaske malam ya yi nisa alhaji muhammadu ƙwarai kuwa tsani da suka zo suka gaya mini na ce in ba shi in gani biya za ta ciwu, aka ce za ta ciwu, na ce to a yi ta haka na ka gani, na ce a yi ta haka malam. in an daka daddawa da citta aka sa wannan magin dunkulen nan, in an yi sai na ji tana ciwuwa, shi ke nan kuma ɗan ba za wani da gaske wannan wutan ma wata ran baka gani ba za a gani ba malam. komi a hankali suna nan suna tafiyar da shi wallahi malam. yanzu dai kaga dai yanzu kwanan nan ake murna gas din nan talakawa sun samu, to yanzu ya fi karfin su. gawayi aka ce a dakatar, ba ice shi gawayin ma in ka saya sai mata su ce wai sai an sa wata waya kuma, ni ban san da ita ba sai wannan kawai waya rikici ai da waya ake ma to yanzu dai talaka kam to da Allah ina da je duk fa wannan abu akan talaka ba shi da musulmi akan talaka, ƙarin mai akan talaka, ƙarin fetur akan talaka, ƙarin gas akan talaka, ƙarin gawayi akan talaka, ƙarin itace akan talaka. malam duk bashin da aka yi malam ka duba ka gani yanzu in wannan ya shigo to gashi nan dai a kiyama fa akwai shari'a fa, su sun ɗauka in an ji an sha kuma ba su lura ba. ɗan uwa musulmi akwai haɗari. dubi dai masu ɗiban kuɗi nan malam, mutum sai ya gama ɗiba yo Allah ya bar shi ya cin ma ba zai bar shi ba sai ya ce ya mutu. duk wanda sun rage fita zamin kuɗin na haka Allah ya mutu a Najeriya nan, ya zauna ya ci ma ba zai ci ba, kuma ya tafi ya fuskanci hisabi ran kiyama. su kuma neman masu ci bulus shi kenan magana ta haka sun ci bulus, wanda gabar sun ci bulus suna kallo a kawo mutum a yi wuta da shi. yan uwa musulmi ya kamata a tausaya. wannan abin duk akan talaka su ai ba su sani ba, komi nasu daga gwamnati, ba su san gas ba su san itace ba su san fetur ba su san abin da za su ci a gida ba. an keɓance gwamnati take za su sani ba. ai fasau ba ta alamu na kenan da sannun da za su sani to ya kamata a tausaya. idan gangan nan ta yi zaƙi fa wallahi fashewa za ta yi, yawwa fashewa za ta yi. ku tausaya abun ya yi nisa. kuma sannan in ka zo wajen masara abun ma da sai wanda duk Allah ya bashi ɗaɗa da yawa bashi da hali ma ya zama abun tausayi. shi dai ya ci uku dai a gidansa ya fi ƙarfinsa dai da abun da hali ya yi. to ya kamata a tausaya wa halitta ɗan uwanku. Allah ubangiji ya taimaka mana. ina muke karatu. wa inna lakum fil an'ami la'ibra, yace mana nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira, yace wa minha ta'kulun. amma duk da haka in Allah yana kishin bayansa, duk da haka dai bahaushe ya ce bakin da Allah ya tsaga ya dan bashi dan abin da zai ci ko yaya ne sai ba yaya da Alhaji Muhammadu Allah ubangiji ya kare ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra, a cikin dabbobi na jin daɗi ma Allah ya ce kuna da la ibratan abun da za ku tsaya ku yi tunani ku san ikon Allah ku bauta masa shi kare. nusqikum muna shayar da ku mimma daga cikin abun da ke fi butuni ha cikin cikkunan dabbobi.
wani gun Allah ya ce ana tatso shi min bayni farthin wa dami tsakanin tumbi da jini ake tatso wannan nono ka gashi fariƙal wannan iko sai dai Allah in ji Allah tabaraka wa ta'ala wala kun fiha manafi'u kai a cikin dabbobin nan bayan abin da muke shayar da ku na cikin ta din nan na nono kuna da kayan amfani kasiratun da yawa a cikinta ku yi amfani da gashin ku yi amfani da fatar ku yi amfani da kashin yau balle nama kan dama don haka aka yi ta yabwa musulmi wa min ha daga dabbobin da ta'kuluna kuke cin nama ai ta'kuluna nama kuke cin nama sai ya ce wa alaiha wa ala al-fulki tuhmal wa alaiha akan dabbobin kuma dubi raƙumi dubi kalkaldi na saniya wato dake kenan a ɗora masa kaya a ɗora masa yara da mutane yana ta tafiya yana tangadi haka raƙumi wa alaiha akan wannan dabbobi wa alal fulki sannan kuma akan jirgin ruwa tuhumaruna ake ɗaukan kuma a ɗauka muku kayan ku malam wannan ma babu wanda ya sai jayayya sai ya ce ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره yace mana أفلا تتقون Qur'ani ya maido da mu kuma tarihi za a ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tarihin annabi Nuhu an bashi kuma gashi mun samu wala kadi kuma lallai haƙiƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama arsalna mun aika Nuhan annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga jama'arsa kaji inda annabi ya kere sauran annaba dubi daraja irin ta annabi Nuhu dubi daraja irin ta annabi Ibrahim dubi daraja irin ta annabi Musa dubi daraja irin ta annabi Isa amma duka Allah ya ce ila qaumihim zuwa ga mutanensu amma Allah subhanahu wata'ala da yana da annabi sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan da ya zo kuwa ce inni rasulullahi ilaikum jami'a ya tabbatar da wannan zance daga Allah yan uwa musulmi to an mun aika annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga mutanensa faƙala annabi Nuhu ya ce ya ƙauni ya ku mutane na ibudullah ku bauta wa Allah ai wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a ku kada ta shi kar ku hada shi da komi inji Allah annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa ya ce malakum ba ku da min ilahin wani abin bauta da tsaga mu da zai kaga muku doka ku yi ko ku bari gairuhu wanda ba Allah ba babu shi ya ce afala tattaqun ba za ku ji tsoron Allah ba za ku kiyaye shirka da Allah ba za ku tsare dokokin Allah ba don ku tsira daga azaban Allah ranar kiyama sai ya ce فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين فقال الملأ الذين كفروا من قومه sai manya-manyan mutane daga cikin waɗanda suka kafurta min qaumihi daga jama'ar annabi Nuhu alaihi salam suka ce ma hada shi Nuhun nan ba kowa bane illa basharun face mutum ne jiki mithlukum ilim wato kenan wa suke so malaika suke so kenan yuridu kuma Nuhun da ya zo bayan yana mutum irin ku yana so an ya tafabbala alaikum ya samu fifiko a kanku a ce babu kamansa a wannan ƙasa tamu Allah suka ce walau sha Allah ai da Allah ya ga daman ya aiko mana manzo la anzala mala'ikatan da ya saukar da mala'ika wani tsoho sai ya ce a cikin taron su ya ce ba ma mala'ikan bane ai mu ma sami'ina bi hada ba mu ma taba jin irin wannan abun da Nuhu yake faɗa ba fi aba'ina al-awwalina a cikin kakanninmu da suka wuce da farko wai kaci sai ya ji a wancan lokaci sannan zai tafi wuta ba ruwan Allah sai ya ce in huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin ya ce
in huwa shi ba kowa bane ma innan manfiya ne illa rajulun face wani mutum ne bihi jinnatun wanda tare da shi akwai hauka. Kaji abin da aka faɗa annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, haka aka faɗa annabi Nuhu, fatarabbasu bihi, ku saurara masa hatta yin haɗi zuwa wani lokaci, ku ga bala'in ba da ya zagi allolin mu ba, ku jira shi ɗan ƙanƙanin lokaci kawai. Kaji abin da suke tarko annabi Nuhu yace qala rabbi ansurni bima kadzabu. Qala sai annabi Nuhu alaihi salam yace bayan sun kulla makircin nan yace rabbin surni, ya ubangiji na ka taimake ni bima kadzabuni saboda ƙaryata ni da suka yi, basu ma tsaya a ƙaryar ba, ƙaryata ni ba, sun yi niyan za su kashe ni. Inji annabi Nuhu alaihi salam sai yace فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخالبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Allah idan yana so ya hallaka mutane wato sai ya daga ta wani tukunna, suna gani kawai sun sha sai kawai hallakar da su. Annabi Nuhu ya nemi taimako, maimakon a kawo taimakon yanzu ya ga an kashe ɗarnan. Allah ya ce da ya nemi wannan taimako fa auhayna ilaihi, sai muka yi sako zuwa gare shi inji Allah. Mi ke wahayin ke dauke da shi an arzu tafsirin lalin nasabi. Wahayin anis na'il fulka, ka sassaka jirgin ruwa. Malam babu kogi a wuri, an ce ya sassaka jirgin ruwa. Ka je ka sassaka shi bi a'yunina a maganarmu, duk motsin da kake yi muna kallon ka. Wa wahayina kuma za ka kafa wannan jirgi da umarninmu, falanki da kusan da duk za ka sa sai mun ce ka sa shi daidai kaza. Don haka Allah ya kira ta wa hamallahu ala zati alwahi wa dusur. Jirgin nasa nan muka ɗauke su ma'abuciyar falanki wa dusur da kusa. Da haka aka yi shi ‘yan uwa musulmi. Ya ce to falanki da za ka sa sai mun ce ka sa daidai kaza. Kusan da za ka buga za mu ce ka buga ta daidai kaza. Wannan in an haɗa ruwa ba zai shiga ba, ko da ƙofa. Haka Allah ya ce masa yi irin wannan jirgin. Fa idza jaa amruna, fa idza jaa azabuna, fa idza jaa musibatuna, shine amruna. Idan umurnin mu da zuwan azaba ya zo, wa faratan nuru, tandiru ya tsage gunda babu ruwa ya bubbugo. Da kaga wannan ruwa bubbugo a bubusheshe inda ba alaman ruwa, fasluk fiha min kullin zawjayn sunayn, daga kowace halitta kasa nau'i biyu, mace da namiji. Ba da kaji umarni daga Allah, min kulli, akwai inda aka cire tanwini ɗaya ko min kulli zawjayn sunayn, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ahlaka, da iyalanka su ma ka sa su a ciki. A wata ayar bayan ya ce wa ahlaka, a'a sai ya ce wa man aman, wa ma amana ma'ahu kuma gaban illa kalil. Bayan ka shiga ka sa waɗannan nau'uka mace da namiji duk irin abin da aka samu auren nan, sannan da iyalanka wa man aman kuma tare da waɗanda suka yi imani. Jirgi ya shiga inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace illa man sabaqa alaihi alqawl, daga cikin iyalan naka sai dai wanda sabaqa alaihi alazabu, shine ma'ana alqawl. Sai wanda kalmar azaba ta rigaya a kansa dan wutan jahannama ne. To ga zuwan shi ba zai shiga tare da ku ba. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, daga cikin iyalan naka. Kuma wala tukhatibni, karka tambaye ni, karka min magana fil ladina zalamu, ai fi amrin ladina zalamu, a cikin al'amarin waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Duk abun da ka ga da musu karka yi magana, kuma karka tambaye ni. Innahum lalle su mughraquna, wanda za a nutar da su ne. Wannan fa dushin kuɗa ne lokacin ma ba ruwa. Daga umurnin a halarci wannan jirgin ne yake faɗa masa abun da zai ɗauki ɗan uwa musulmi. Sai ya ce فإذا استويت أنت ومن
معك على الفلك فقل الحمد لله yace mana فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين fa idza stawaita idan ka daidaita sai ya sake ce anta takidi ne don ta na farkon nan yayi fa idza stawaita idan ka daidaita a cikin jirgin fa ake fada anta kai wa man ma'aka da waɗanda suke tare da kai alal fulki a cikin jirgin ruwan nan faƙul to ka ce alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah alladina jana wanda ya tseratar da mu min alqaumiz zalimin daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai mun gode wa Allah da ya tseratar da mu daga mutane azzalumai wannan ayoyi guda biyu sune ake so mai abun hawa keke ne mashin ne mota ne jirgin sama ne jirgin ƙasa ne jirgin ruwa ne dabba ne raƙumi ne doki ne saniya ka hau duk wani abin da za ka ɗauki duwawunka ka hau kansa za ka tafi to ayoyi guda biyu ake so ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun wannan ita ce aya ta farko sannan fa idza stawaita idan ka daidaita ka gama zaman ka karanta wannan aya to ka ce alhamdulillahi alladhi najjana min alqaumiz zalimin mun gode wa Allah wanda ya tseratar da mu daga mutane azzalumai ana fata wannan ayoyi guda hudu mai hawan abun hawansa ya hau ya kama hanya to ana gani in Allah ya so ya yarda ko da za a yi wani auki da sai ya wuce ko kuma ai abun tin bai zo ba Allah dai zai ba shi kariya dan uwa musulmi Allah ya dada kare mu sai ya ce وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين bayan ka gaba abun da za ka yi akan dabba kuma to ga ayan masauki kuma inda kake so ka je garin da kake so ka je kafin ka shige shi wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka ka ce Allah ka saukar da ni munzalan masauki mubaraka wanda ke cike da albarka nan ma ana fata in an shiga garin nan ba za a samu matsaloli ba wa anda domin kai Allah kai ne khairul munzilina fiyayyen masu saukarwa idan akwai masu masauki to Allah babu kamar ka saboda shi Allah zai kai ka inda zaka ji dadin masauki dan uwa musulmi kuma ya sa a maka dadin wannan iko sai dai Allah sai ya ce inna fi dhalika laayat na wa in kunna lamubtalin kun ga wannan kanun labarai ta ɗebo ba a ce fafata na abuwa ba sama'i ma'in kaza da sauransu ba da masu rorin suka zuwa su ɗebo kanun labarai su ɗan taɓa sai su shiga wani abu kuma ɗan uwa musulmi ya ce inna fi zalika lalle cikin wancan abin da ya auku tsakanin annabi nuhu da iyalansa da mutanensa malam da yadda aka kawo ruwa aka hallakar da su wa'annan suka tsira la'ayatin akwai ayoyi abin lura gaskiya ne wa in kunna la mubtalina hakika Allah ce mu mun kasance masu jarabtar mutane ne sai dai in jarabta ta zo sai a rungume ta kuma Allah ya yaye mana ita yace ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين sun sannan an sha'ana bayan mun halakar da arnan nuhu gaba ɗayansu an sha'ana sai muka ƙago halitta min ba'adihim bayan halakar da mutanen annabi nuhu a min ba'adi ihlakihim tsakanin dalun da ha'un dinna ƙarna muka halittu kuma wasu ƙarnoni muka ƙago su akharina na daban inji Allah tabaraka wa ta'ala bayansa aka yi annabi ibrahim bayansa aka yi annabi hudu bayansa aka yi annabi salihu bayansa aka yi annabi lutu bayansa aka yi annabi shu'aibu duk annabawan nan bayan annabi nuhu ne alaihi salam yan uwa musulmi don haka muka kago su shi yasa a cikin suratul maryam yake cewa wa min zuriyati ibrahim wa isra'ila wa mimman hadaina wa minene man hamalna ma'a nuhi haka Allah ya jira wannan ayar a can yan uwa musulmi yace mana فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره yace أفلا تتقون Allah yace fa
sai muka aika manzo a cikinsu su wannan al'umma minhum manzon kuma daga cikinsu minhum kuma manzon irinsu dan adam su dan adam manzon dan adam gaskiya ne manzon da ya zo ya ce da su ani'budullaha ku bauta wa Allah wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a malakum ba ku da min ilahin wani mai ce ku yi ko ku bari inda bangaren addini ne ghairuhu wani Allah wanda ba Allah ba yace afala tattaqun ba za ku tsare dokokin Allah ba tattakuna shirka ba za ku kiyaye shirka ba tattakuna azaballahi ba za ku kare kanku daga azabar Allah ba yace وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. وقال الملأ من قومه sai manya-manyan mutane masu jin kansu min qaumihi daga mutane shi wannan annabi alladhina kafaru wa'anda suka kafurta wa kaddabu bi liqa'il akhirati suka qaryata gamuwa da ranar lahira wato ma'ana ba su yadda za a mutu a tada su ayi hisabi dan wuta ya tafi wuta dan aljanna tafi aljanna ba wa atrafnahum sai muka ni'imta su malam fil hayatid dunya anar rayuwar duniya inji Allah tabaraka wa ta'ala to ga abin da suka faɗa suka ce ma hada wannan ba kowa bane illa basharun kad istisna'un muttasilun face mutum ne mislukum irinku ya akulu yana cin mimma ta'kuluna daga abincin da kuke ci wa yashrabu kuma yana shan mimma tasharabuna daga abun da kuke sha to ya suke so da shi to wannan ya isa hujjar karabi mutum yana cin abun da kuke ci yana shan abun da kuke sha shikenan kar abi shi sai ya ce wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun yace wala suka ce wala in ata'tum idan har kuka bi shi basharan kuma yana matsayin mutum mislakum misalinku innakum lalle ku idan a lokacin da kuka masa biyayya la khasiruna babu shakka kun zama masu hasara a ga dai masu hasara da su da suka kihi da wanda suka bi shi yace a'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun ai wani ma yace a adiba shi ya dame shi ba shi ga abin da ya dame shi a ya'idukum ba ku ji ma yana muku alƙawari annakum lalle ku idza mittum idan kuka mutu wa kuntum kuka kasance turaban ƙasa wa izaman na kira kenan diddigaggun ƙasusuwa yana ba ku labari annakum lalle ku mukhrajuna wai za a fito da ku in kiyama ta tsaya yace shine kawai yana mai shi sai yace haihata lima tu'adu suka ce haihata wato ismu fi'il madin kenan inji malamai haihata ai ba'uda haihata ba'uda yayi nisa kwarai limatu aduna abin nan da ake muku alkawarinsa cewa in an mutu an diddige a tashi wannan abin ya nisa ƙarya ce sai ya ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthi suka ce in hiya wannan abin da yake faruwa a ga mutum ya mutu ba wani abu bane illa hayatuna dunya face irin rayuwarmu ce ta duniya na mutu wa na haya kuma mu rayu kun san abin da suke faɗa na mutu wa na haya a'a na mutu mu za mu mutu wa na haya kuma zuriyarmu kuma nan gaba su karba amma mu in mun tafi kenan ba wani wanda zai tada mu wa ma na hannu mu ba mu zame bi mabaquthi na wa'anda za a tada mu ba wato kawai rayuwa ce ta duniya wanda ya gaji sai ya mutu sai ya ba ƴaƴa in sun gaji su ba jikoki haka kudin za a yi ta yi
kaji annamala sai ya ce إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. annabawa sun sha wahalar arna kafirai lokacin in huwa shi ba kowa bane ma illa rajulun face mutum ne rajulun niftara ala allahi kadiban wani mutum ne wanda ya kirkira wa Allah ƙarya wa ma nahnu lahu bi mu'minin mu ba mu zame masu imani da shi ba duk abin da zai faɗa sai ya ce qala rabbi ansurni bima kadzabun. annabi nuhu alaihi salam ya ce rabbi ya ubangiji na rabbin surni hudu ne ko rabbin surni Allah ka taimake ni bima kadzabuni saboda ƙaryata ni da suka yi sai ya ce qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. qala sai Allah ya ce masa karka damu ya rasulullahi annabi hudu ko amma qalilin nan da dan kankanin lokaci la yusbihunna za su wayi gari nadimina suna masu nadama a lokacin nadama ba zai amfane su ba kai kurun ɗinka kawai sai ya ce فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء yace mana وبعدا للقوم الظالمين. فأخذتهم الصيحة mana sai tsawa ta zo ta kama su annabi nuhu hudu kenan bil haqqi da gaske ta kama su ta zo don ta kashe su kawai ka ta rige kowa cikin su Allah ya ce haka muka musu faja'alnahum sai muka maida su shine muka sanya su muta'a busassu tsawa ta busar da su fa bu'udan nisantar rahmar Allah ya tabbata lil qaumi zalimin ga waɗannan mutane azzalimi da su da rahmar Allah har abada sai ya ce ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. masannan bayan an halakar da su an sha'ana min ba'di ihlakihim sai muka kago bayan halakar da su muka kago qurunan al'ummomi akharina na daban kuma wanda suka biyo bayan wayannan yace ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. wayannan al'ummomi da muka halakar da su Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha babu wata al'umma wanda ta riga ajalinta wajen ta mana sako ta bata mana rai mu Allah a ce mu halakar da ita tun lokacin ta bai ba a'a muna bari sai lokaci yayi wa ma yasta'khiruna kuma ba mu rai wato mutane ba sa riga ajalin su kuma in ya zo ko masu da'a ne ko marasa da'a in dai lokacin ya bai zo ba to ba za su din lokacin ya zo ba za su yi jinkiri ba ko da daga sa'a daya dan uwa musulmi wannan abu lokata guda biyu ba a riga su lokaci in bai ba za a mutu ba sannan in lokaci yayi ba zama sai an mutu sai ya ce ثم أرسلنا رسلنا تترى imana كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث imana sun بعدا للقوم لا sun يؤمنون. sannan Allah ya ce bayan haka arsalna rusulana sai muka aiko manzanni mu tattara a jere wannan da ya zo ya wuce sai a kawo wani kullama ja'a ummatan mun dawo tsangaya kenan ko da yaushe rasuluha ko da yaushe manzon al'umma manzon nata ya zo mata kaddabuhu sai su karyata shi fa asqayna kumuhu suna nan su ma ko Allah ya ce kaddabuhu sai su karyata shi fa atba'ana ba'dahum ba'dan fil ihlaki mu kuma sai muka bibiyi shashin su da shashi wajen halakarwa ba mu fasa ba duk al'umma da ta karyata manzo mu kuma sai mu halaka ta wannan ma in ta zo ta karyata manzo ta haka muka bibiye su da halakarwa mu kuma waja'alnahum sai muka sanya su a haditha sai dai ayi labarin su ina adawa an halaka su ina samudawa mutanen nuhu duk an halaka su fa bu'udan nisanta daga rahmar Allah ya tabbata liqaumin ga mutanen da la yu'minuna billahi wa rusulihi ga mutanen da ba sa imani da Allah da manzanninsa sai ya ce
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين sun sannan bayan waɗannan annabawa sun wuce arsalna Musa sai muka aiko annabi Musa inji Allah wa akhahu da dan uwansa wanda ake kiransa Haruna badalu akha kenan shine ake kiransa Haruna mun aike su biyu nan bi ayatina da ayoyinmu wa sultanin da kuma hujja mubinin wacce take mabayyaniya a fili daga an ganta kawai ba daga annabi Musa ko daga Allah yace إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما annabi عالين Musa da annabi Haruna mun aike su ne ila fir'auna izuwa ga fir'auna wa mala'ihi da jama'ansa fastakbaru sai suka girman kai suka kibin annabi Musa suka kibin wannan ayoyi wa kanu suka kasance kauman wasu irin mutane ne alina mustakbirina masu tsananin girman kai sai ya ce mana فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا faƙalu عابدون fir'auna da jama'arsa suka ce anu'minu za ku yi imani li basharaini ga mutum biyu mislina misalin su mutane mu mutane amma mu yi imani da su wa qaumuhuma wawu alhali wa qaumuhuma alhali jama'arsu lana abiduna wato masu bauta mana ne su bayinmu ne in ma da daga cikin mutanenmu ne ba bayinmu ba to da dama amma ma mutanensu ba bayinmu ne a ce mun zo mun bi su wawul hali ko qaumu shine wato mubtada'un marfu'un bi dhammati yawa wato lana abiduna sune khabarun mubtadansa gaba daya don haka wal jumlatu min al-fi'li am min al-mubtada'i wal fa'ilu minni wa khabariha fi mahalli nasbi halun daga wa qaumu marana abidu jumlatul hali ne al-hali mutanen su ma masu bauta mana ne sai ya ce فكذبوهما فكانوا من المهلكين fakaddabuhuma a takaice dai fir'auna da jama'a sai suka karyata annabi Musa da annabi Haruna fakanu sai suka kasance minal muhlaki da daga cikin wanda aka halakar da su ismul maf'ul sai ya ce ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون wala kalilalle hakika atayna Musa alkitaba mun ba annabi Musa littafi bayan ya yi gurmayya da fir'auna an halaka fir'auna kuma Allah sai ya neme shi su gana daga can Allah ya bashi wannan littafi la'allahum tsammani su bani Isra'ila ya ataduna za su hau kan shiriya inji Allah tabaraka wa ta'ala domin shi fir'auna kama bai ga attaura ba sai kafin attaura ta zo a shi ya halaka ruwa yan uwa musulmi sai bayan ya haye da mutanensa sannan Allah ya neme shi a can abu inda suka ya kai ajiye su tare da Haruna ya tafi ya karbo attaura yan uwa musulmi sai ya ce وجعلنا ابن مريم وأمه آية ya ce mana وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين Allah ya ce waje alnabna maryama mun sanya Isa dan Maryama wa ummuhu da mahaifiyarsa ayatan su zama fitina a duniya su zama wata irin alama inji Allah tabaraka wa ta'ala wa awaynahuma annabi Isa da mahaifiyarsa sai muka taro su ila rabwatin zuwa wata jigawa mai kyau ita ce rabuwa zati qararin ma'abuciyar tabbata wuri lafiyayye babu tsangwaman kwari babu tsangwaman wani abun cutarwa wa ma'ini ko ma'abucin marmari ruwa wuri anan muka ajiye su na aka haifi annabi Isa ga marmaro yana gudu inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا ya ce mana إني بما تعملون عليم labarin annabi Musa da annabi Haruna su ko ai labarin annabi Isa da mahaifiyarsa shi ma nan kanun labarai ne kawai ya ayyuhar rusul Allah ya ce ya ku manzanni kulu ku ci mina tayyibati daga tsarkaka masu tsafta masu kyau na abinci inji Allah ya faɗa musu
wa amalu saliha amma ku yi aiki mai kyau. Wato a rayuwar duniya ba cin mai kyau ne matsala ba, rashin aiki mai kyau yan kwa musulmi. Inni ni Allah yana faɗa wa manzannin bima ta'maluna da duk abin da kuke aikatawa alimun masani ne da halin da kuke ciki. Yace mana wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Yace wa inna hadhihi, akwai bambanci anan ko? Yawwa ku kuna mai da ta sama wa anna hadhihi. Wa inna hadhihi, lalle waɗancan ummatukum al'umman ku ce, ummatan al'umma wahidatan guda ɗaya. Lalle waccan tan ummatukum addinin ku ne, ummatan addini wahidatan guda ɗaya, shine addinin musulunci. Millatun adama ila nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk addinin musulunci guda ɗaya ne. Wa ana ni kuma Allah a cikin addinin rabbukum, ni ne abun bauta. Kan ku bauta wa kowa sai ni, shine ma na rabbukum ana. Fattakuni, ku kiyayi azabana. Fattakuni, ku kiyayi hada ni da wani. Fattakuni, ku ji tsoron gamuwa da ni. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Yace mana kullu hizbin bima ladayhim farihun. Fataqatta'u, Allah ya ce sai suka yayyanke amrahum, al'amarinsu bainahum a tsakaninsu. Zubura, suka zama yanki ai jama'atan. Waccan jama'a ba ta son wannan, waccan jama'a ta kafurta waccan jama'a ta kafurta waccan. Hukunci sai ranar kiyama. Sai ran da aka tsaye da annabi Muhammadu a matsayin shaida, za a ga irin yattikin da za a yi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi ya ka gani in muka zo da kowane annabi, kowace jama'a da mai shaidanta manzonta, kai ko muka zo da kai kana mai shaida a wajen al'umman nan naka. Malam Allah ya ce ma annabi fa kaifa ya kaga musiba nan annabi Muhammad. To wannan jama'a daban-daban, jama'a ɗan uwa musulmi, ko iya ƙungiyoyin Najeriya mu je kafirin juna ne, to layi za su yi a gaban bayan annabi Muhammadu dukansu su shiga layi ɗaya a bare shi ba a bare da gaskiya. To kaga dai yanzu da ɗan izala da ɗan ɗariƙa za su shiga layi ɗaya tsakaninmu da Allah, da ɗan izala da ɗan shi'a za su shiga layi ɗaya a lahira ba. To ko a lahira mu ne zai mari wani a kwarai kuwa malam, ai matsala sai an yi kiyama. Ai abinda muke faɗan nan gani ake da gangan muke faɗa, kuma gani ake ba gaskiya muke faɗa. Wallahi sai ranar kiyama za a ga tashin hankali, mutum sai ya rasa inda zai sa kansa. Kwarai da gaske Allah ya aiko mana annabi Muhammadu a matsayin musulmi, kuma shine musulmi, mabiyansa musulmi, addinin su addinin musulunci. Duk wanda ya rarraba zai gane kudin sa ranar kiyama. Kwarai da gaske Allah ya ce fataqattabu amrahum bainahum zubura. Kullu hizbin, da suka rarraba tsakanin su kungiya, kowace kungiya bi maladaihim, ga abin da ke gaba gare su, farihuna, suke alfahari da shi. Gaskiya ne. Idan baka cikin ta kai kafiri ne, wancan ma ya ce in baka cikin sa kai kafiri ne, wancan ma ya ce in baka cikin sa kai kafiri. To a dai gane musulmi a Najeriya, yan uwa musulmi, sai ya ce فذرهم في غمرتهم حتى حين. Allah ya ce annabi Muhammadu fadarhum, ka kyale su fi gamratihim, a cikin magaginsu na imuwa na hauka, ka kyale su hatta hinin, har zuwa kankanin lokaci za su zo su same mu a kiyama, in ji Allah. Zai tambaye su waye ce su rebu, domin ya riga ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ulaika lahum azabun azim. Ku mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ku rarraba kamar yadda waɗanda suke gabanin ku Yahudu da Nasara suka rarraba. Su da suka rarraba Yahudu da Nasara, azaba mai girma ta tabbata akan su ranar kiyama. To ku kar ku rarraba, to an yi kunnen wace gun an rarraba. Azaba mai girman fatana,
yawa Allah ya ce in kun yi irin na Yahudu da Nasara kuma za a muku azaba mai girma in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fadarhum ka kyale su annabi fi gamratihim a cikin magaginsu da dimuwansu hatta hin har zuwa wani lokaci shine tashin kiyama yace أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين ayahsabuna suna zato suna tsammani annama numidduhum za mu kara musu bihi da irin wannan abin nasu min malin na kudi wa bani da 'ya'ya. Yau don an kara maka kudi da 'ya'ya ka fi karuna ma kudi, karuna kafiri ne amma ba dukiya irin tasa ba har yau har kiyama ta tsaya inda ba Allah ne ya bada labari ba yan uwa musulmi. Amma karuna yana ina ya tafi yan uwa musulmi. Ashe wa don ka kafurcewa Allah a baka kudi da dukiya shi ba matsala bace a wajen Allah. Yace wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salih. Inji Allah da dukiyar da muka baku da wannan ba shi zai sa ku zo kusa da mu. Wane ku zo kusa da mu don dukiya da ƴaƴa? Inji Allah tabaraka wa ta'ala yace illa man amana wa amila, mai zuwa kusa da ranar kiyama sai wanda ya yi imani kuma ya aikata ayyuka na kwarai. An yi watsi da dukiya, an yi watsi da ƴaƴa. Ashe don kun wannan an ƙara muku dukiya ba shi zai nuna cewa kuna kan gaskiya ba ne. Yan uwa musulmi sai ya ce نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون nusari'u lahum yana nan numidduhum min malin wa baninin nusari'u lahum fil khairati, wato muna musu gaggawa a cikin abubuwan alheri inji Allah tabaraka wa ta'ala daban-daban. Bal ina la yashkuruna, ba su sanin bala'in da ke gaban su sai an game ranar kiyama. Sai ya ce إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون innal ladina lallai waɗanda hum su kuma min khashiyati rabbihim daga tsoron ubangijinsu mahaliccinsu abun bautansu mushfiquna suna cike da tsoron Allah. Inji Allah tabaraka yace والذين هم بآيات ربهم يؤمنون walladina sune waɗanda hum su bi ayati rabbihim da ayoyin ubangijinsu sun yadda sammai da ƙasa, sun yadda itatuwa da duwatsu da dukkan halittu daɗin daɗawa bi ayati rabbihim da ayoyin ubangijinsu na alƙur'ani yu'minuna suna imani da su. Ai magana ta ƙare ba. Sai ya ce muna da lokacin والذين هم بربهم لا يشركون malam Musa suna ce lokacin yayi fasara wannan ayar ko walladina sune wa'anda hum su bi rabbihim dangane da ubangijinsu wanda ya halitto su wanda yake abun bautan su sam la yushrikuna, ba sa shirka da Allah. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ubangiji ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. Wanda kuka fasa na'am Akwai tambaya. na'am Kamar da Allah ya gama game da sakin mata, na'am ya ce ku sake su a cikin da su ko a cikin idda. bayan nan kuma shaidu. Mm, To sai wanda ya sakin nan bai yi wannan ƙa'idoji ba, ya sakin nan sai ya faɗa ma abokin shi ya saki wanci. Me matsayi wannan sakin nashi? idan ko ita kaɗai ya faɗa wa ta saku. A wayan bai bi wannan takan ba. Ina zuwa da ina ba ku ansa. Idan ya saki mata mutum ya ce wance na sake ki, ka sake ni to shikenan ta saku kafin ya mutu ya faɗa ma wasu ma wannan ta saku, ta san ta saku, shi ya san ta saku, sannan dai ya je ya faɗa wa duk wanda zai faɗa wa. Kana ji? Sannan kuma wanda duk ya saki matarsa ba a lokacin daidai iddanta ba, wanda saki bai yi ba, ba kuma sakin musulunci ba ne. Sakin musulunci sai matarka ta yi haila, ta kammala, ta yi wanka, to karka taɓa ta. Wance kin gama haila kin yi wanka to dama ina da niyan sakin ki, ga takardar ki na sake ki, ko ya faɗa da baki gashi na sake ki. To wannan saki ya tabbata shine ran da haila ta zo sai ta ce ɗaya. Amma ba matarka ta yi wanka ta kammala kuma ka zo ka dinga takanta sai tsakiyar wata ka sake ta, wannan saki ba yadda da shi ba. Duk wanda bai sani bai sani daga yanzu, wanda ya yi a rashin sani da bai da laifi in yaji.
kar ya sake. Amma idan ka sani ma ba za ka fara sakanta ba sai ta yi wanka daga hailanta. Yan uwa musulmi, idan kuma ka sake ta ko da bacin rai ko da mantuwa dai ka tuna dai bata yi wannan bata a tsakiyar abin nan ta gama abinta ka ci gaba da takunta ka sake ta, to za ka yi hakuri har ta yi haila ta yi wanka ta kammala sannan ka sake ta. Wannan shine saki na addini, shine fa dalli ko na li'ida to sake su daidai sanda za su fara kirga iddan su. to Allah ga wata malam kamar mutanen da su suna cin jaji ba san haka ba suke sakin mata irin haka Na kamar mutane suke cin jahili ba su makaratun ba su ma san ƙa'idojin ba Jahilci. suke sakin wannan mata haka su ma san ai kuma shi kenan magana ba sa cikin wannan hukunci. Wannan ai tambayar ma ba ta hawa ce. a'a sai ma to suke nasu ba bai yi ba ba su nasu bai yi ba A to addini nasu ma gaba ɗaya ba saki ba. Kuke tambaya. alhamdulillah Ka ce suna cikin jahilci suna cikin jahili ba su makaratun ma yau shi kenan yanzu maganar addinin su duka ma ake magana. alhamdulillah wa Ai ma saki ma ai mai sauki ne ba. Sauran addinin su za a bincika. Yawwa sauran addinin su. Allah ya ce kowa kar ka yi abin da baka da sani. na'am Sai ka nemi sanin addinin ka san addini kai domin gamshi aka halice ka. Wannan duk ba za su je su faɗa Allah mun jahilai ne. yawwa Ba zai yi ba. Na Allah ya taimaka mu. Rabbana wa lana anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.